Harmkarn Productions. Ga amarya ga ango, gunki ya zamo jigo, dankali samar rogo, Mustapha ka zamo ango, ka wuce zaman shagwaye, manna ce amarya, suna kuje kuraya, idan shi ki biyayya, na san kina da kunya, baki hali na karya, kin bar kawaye baya, aure suna ta manzo, ango ka kara kwazo, yau lokacin ku ya zo, ima da kai na nazo, da baituka na furzo, gada take ramazo, aure na so da kauna an daura, maza haɗi da mata an tara, ni da farko na samu mallakin raina, taranin kasalati gurin saman zona, wanda ikon sai sa nake ta wake na, yanzu waka ta murya zambiya, kawo da taku ɗaiɗai sarauniya, Mustapha kai da tamfiyar ga mai kirki, ya biyayya ladabi haɗi da yin girki, amarya komai ya saka ki karkice kinki, ku yau zaman haƙuri babu yin faɗa, amarya ta ku kyaɗa da rangwada, yanzu an goka tsallake wa 'yan surku, masu yin zunɗe don su ɓata aurenku, addu'ar da kuke yi ilahu ya ji ku, ango ka dage kaɗa da juriya, aure ibada ne sai da kyanniya, amarya wannan ranar kice ki ɗan juya, ga kawayen ki suna ta cewa sun shirya, tunda dai ranar wanka ce bai ɓuya, amarya na ce ke kin wuce sa'a, ki kyala surutun masu yin ba. Ajiya Maryam kyan halin ki nai duba, uwar amarya ba zan wuce na manta ba, kyautukan da kike yi ba za na ɓoye ba, amarya yau za ki wuce gidan miji, zaman ki bada za ki a can kizi, kuma ai mana ga shawarar da zan baki, ki biyayya ga mijin kikin ji yar kirki, ya ji kowa na jinjina ga halinki, amarya neman aljanna zaki, yanzu kowa murna yake ta yi, yanzu an gona waiwayo batun kanka, rukun amana kai tun da ta zamo taka, ku koya sirrin juna da kai da matarka, ku da Allah ni'imar sai muku, ga shaharwa kama nake muku, yau bikin yan gata ke muna murna, Mustapha ai mana yau kun baro cikin rana, yan uwa da abokai ku gane zance na, Mustapha mai ji zan tuna maka, ka zan muturmi mai jura inda ka, uban amarya na yi jinjina ga halinka, Alhaji Ibrahim Baba Lela san barka, Hajiya Maryam ce uwar amarya, Allah ya ji kan Malam Abubakar, uba ga angoni na ya addu'ar, ya sanya aljanna ta zama wajen zuwa, Hajiya Hafsat na yi gaisuwa, uwa ga ango ce na yi jinjina, sai iyaye na murya yanzu zan gaisa, Hajiya Haulat na yi jinjina gunki, uwar gidan Hamisu Sa'adu dole gaishe ki, yanzu an ji Samirai na ta gaishe ki, an ji Jummai ma na yi jinjina gunki, ki an tadi zan na kira, Zainab Mustapha tana murna, Atika na gano tana murna, Kamadiya na gano tana murna, Sadiqa na yi jinjina gunki, Anti Ummi na yaba da halinki, wanda ita ma na gano tana murna, Abalaraba ma tana ta yin murna, Anti Binta cikin bikin tana murna, Zainab yar kwankwasiya ta yi murna, Anti Zakiya murna, Firdausu ta yi murna, ga Shahida ta yi murna, Kyauta da Aisha murna, Mugaziya murna, Anti Umma ta yi murna, ga Mami murna, Danto ta yi murna, Mama Luli ta yi murna, Anti Latifa
murna